in ka san abu uku ka huta. Na farko ka san Allah yake komai, da bayarwa da hanawa da kashewa da rayawa da ɗaukakawa da kaskantarwa duk a hannun Allah yake. To sai ka san wata irin magiya ake wa Allah, da wani irin lafazi ake wa Allah magiya akan bukata iri kaza. Sannan wani lokaci ko guri ya fi tsadar inda ake amsa addu'a. In ka gane ukun nan to ba za ka wahala ba. Akwai wasu gurare masu daraja da wasu zamunna masu daraja da in an gaya wa Allah bukatu a lokacin ba sa dawowa. Yanzu kana da bukata sai ka tashi karfe 3:30 ko 4, kaga saura awa ɗaya ko da ke yanzu 4 ma asuba ta yi 4 yanzu da lokaci ya ƙure. Ka tashi 3 misali, kai alwala kai sallah, sa gaban ka gabas, kai ta gaya wa Allah damuwarka. Zo ne yake gaya mana da muka je Zamfara nan wa'azi, limamin masallacin da muka je, bayan na bada wata kissa sai yake bada wata kissa yace su a nan Zamfaran ta faru. Huɗubar juma'a ya sai yace in kana cikin damuwa ga addu'ar da zaka yi a daidai damuwar, Allah ya kawo maka mafita. La ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Ice ya ji wannan a huɗubar juma'a, sai suka tafi wajen harkar su ta noma, kawai sai ga 'yan fashin daji sun tare su, suka zo suka ce kowa ya hau babur. Aka ce ya hau, za a yi daji da shi kenan. An kama shi a matsayin an yi kidnapping ɗinsa. Yana hawa babur ɗin sai ta la ilaha illallahul azimul halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim. Shi mai tuka babur ɗin dan fashin ta yake, yau ko qur'ani zaka sauke yau ko qur'ani zaka sauke sai mun kai ka daji an biya fansa. Shi dai ya manta da shi dai ya ji abin da malam ya ce kuma ya rike. La ilaha illallah azimul halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Kawai sai shugaban, ku duba wani abu na Allah, sai shugaban yan fashin ya zo ce kai ba na ce yau da an daidaibo mutane akan babura an tawo da su, sai ce kai ba na ce muku yau ba za a yi aiki ba. Ya ce ai ranka ya ce a na ce ba za ki ba, duk kuma da su bakin titi yau ba aiki, kuma da su dinga ka kwaso su. Dan bashi daji ya kwana da shi, ya mai da shi inda ya ɗauko shi. Duk gaba ɗaya ma mutanen ba shi ba, duk waɗanda aka ɗebo ranar ya ce a fasa yau ba za a yi fashin ba, kowa a sallame shi. An rasa dalili, wannan shine dalilin. La ilaha illallah azimul halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim.